Subhanallahi sannu. Kana kasura. Idan lokaci yayi ni naki ne. Idan lokaci yayi ni mijinki ne. Idan lokaci yayi da rabbi ya so na aure yake kuma da san kira kirjina na baki gurin kwana. Na yi mafarki ma har ka zama gona. To ki sa ni sahun farko kar maki kukana. Ba za ka yi kuka ba, zauna daga dama na. Dan mori mai tinkiya, baban tinkiya. Wallahi kai dariya Alin Nuhu zan kira sa a wannan